أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد لما تبع ubana uban kasar lautai uba da nake alfahari da shi wanda a kullum ina alfahari da sanayya ta da kauna da take tsakanina da kai wanda muna addu'a wannan kauna Allah ya tabbatar mana da ita har ga aljanna amin in majalisar mai martaba sarki wanda suke nan shugaban karamar hukumar Gumal shugaban jam'iyya jami'an kalmar hukuma in cikin tawaga ta ina sallama da mutane da musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimaki sarki, Allah ƙara wa sarki lafiya, Allah ƙara wa rayuwa albarka. Ina Abuja na yi ta samun labarin rika ta kafofin yada labarai matsaloli da ake fama da su na ɓangar ruwa da ya shafi al'umma. Wannan abun damuwa ne musamman da yanayin yadda tattalin arzikin ƙasa da kuma duniya yake da baki ɗaya. Na kira mutane na ce da su to a irin wannan yanayi lokaci ne da ya kamata mutum na ɗan wanda da su wannan ijila da ya shafe su. A bisa wannan dalili na zo a matsayinka na uba, a matsayinka na jagora, a matsayinka na shugaba, a matsayinka na wanda ni ba da wanda ya fi a ƙauna da kuma so da addu'a da kake yi. Na zo in yi maka jaji a madadin dukkan al'ummar ƙasar Lautai wanda wani itila'i na ruwa ya shafe su. Ana tabbatar maka da cewa wannan al'amari daga Allah yake kuma a miƙa jajen da dukkan wanda Allah ya sa wannan ya shafe su. Kamar yadda mai martaba ya sani abubuwa ne wanda suka biyo yanayin canji a dumamar yanayi da ake ta fama da shi ba wannan kasar kaɗai ba ce ba abu ya shafi duniya da wasu mu abin da ya sa ya fi shafar mu a nan gurin saboda halin da mutane da suke ci wannan Allah ta sarki shi ne babban makasudin da ya saka musu wannan harkar ta siyasa babban dalili shi ne dukkan mu kowa ba za mu bar da wannan wahala ta jama'a ta al'umma ya kamata a haɗa kai a taro da baki ɗaya domin taimakawa mutane. Na yau mai girma ga wannan magana kuma ya sa in zo in gaishe ka kuma in kawo wannan jaje kuma yadda zai yi umarninsa kuma da tallafi domin rage wa waɗannan bayan Allah da abin da ya shafi su. Abin da aka yi musu ba zai iya mai da abin da suke asara ba. Sai dai a kalli zuciyarku da niyyar da ya samu ka ba da wannan tallafi da wannan nake ƙara tabbatar da alfahari da kai ne ba ta wasaki da tsakanina da kai da kuma ƙauna da addu'o'i da ake bani a kai. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya maka sakayya da jannatin firdausi. Da wannan nake godiya a irin jajircewa da kowa yake yi a kan wannan al'amura da su shafi mu gaba ɗaya na kawo ci gaban al'ummar mu gaba ɗaya. Muna godiya Allah ya ƙara sarki lafiya. Assalamu alaikum.